na Fatima sukar annabi ce. Salati ubangiji gaiwa mun zance, annabi Muhammadu shi dungoba ce. Usman Saidi Ali ayar Allah ce, Umar Abubakar Ali sa tantance, la ilaha illallah maganar Allah ce. Ali sahabuna su din hanya ce, wanda duk ya bar guda wallahi ya bace. Shehu Tijjani uba babbar hanya ce, Ciyali uwa uba kar da mu zambace. Ya Shehu Barhama masanin ka gaibu ce, sai da Fadima sukar annabi ce. Uwa maganin kishi wannan aya ce, maganar Hausawa muka ce hujja ce. Masanin Maulana wannan ai gaibu ce, Maula ya Hashimu babbar hanya ce. Mu da kai muka rabu ƙura'ar mu takace, sai da Fadima sukar annabi ce. Yana na Fadima sukar annabi ce, sai da Fadima sukar annabi ce. Mai matsayi na daban wannan Fadima ce, mai ganin mala'ika kuma ga ta ya